fa ta sauka Qur'ani duka na gunka kai ne mai inna a dainaka ala kudura ta na gunka mai adabul kalamu sirrinka wani dai shagirin annabin nan masu yabar rasulallah kaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe sallama ne zangare kuma haifan annabu banda tamkar ku wane kudura isa da buwaya umma samu tamkar ku girman daraja buwaya umma tuntuni duka an baku girma na gun iyalanku na sabato kun ahalinku wane ne zai kai martaba ku tauraruwa ina gunku assalamu alaiki ya mama amina ya umman mu ya dina daga jika san amintacciya ce har a gurin magagina ke ce kika zamsilar samuwar alkayyan duniya na ni jinki nake a ruhina ya mai girma mama amina ni ce maryam ta annabu dan girman ki a karba aikina Munai dai shahiran annabin nan masu yabar Rasulallah Muna halinka annabu mu ita ce manufar mu koyaushe duk mai daraja a bayan ku ne na nan sai a halil baiti to duk matsayi yana gunku ne ku ne kuka samu kan saiti ni dai ta ku ce wallaya a kanku nake ta yin baiti na zo ne ku bani sabbati sannan ku saka ni kan saiti hafsa autar fadima ku kula ni domin sayyidu zati yau ga mu cikin zamanin daga wasu bayi na ta aikinsu sun san rawani kamar malamai kuma ba Allah a ruhinsu wai mahaifan annabi suke yi wa ƙazafi tsabar suna kinsu halinsa idan ka kama su wai shi a aka layinsu Allah mun roƙe ka gata annaba duka haɗa ka tura su mu ne dai sha'irin annabin nan masu yabar rasulallah ƙaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe assalamu alaiki yar annabin rahama ta saman girma na ne miki sallama da zuwan ki yar annabi ki ya alfarma dukkan wani arziki a gurin ku ake samun sa da garama sai ya daki kula da ruhina dan alfarmar ki ya nana sai ya daki kula da ni in miki baitoti na ina nema assalamu alaika ya annabin fanko annabi abin kauna gani na so gare ka da baitoci ka share kukana dan ka san ka ya cika min raina har da kaunar ka da zabar ka ce ta kama ni ya Allah ka dube ni ya Allah kara kara min kaunar abba a gundana dan Allah sha'irin annabin nan masu yabar rasulillah kaunar akalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe baitin bana dai akan ahalin manzan Allah na raira shi da mahaifansa sayyida Amina da Abdullahi abban shi sha'ara mu karasar kake harshe in zami
saman dukkan mukami uwa ga shababul jannata zima birnin ilimi kwa abban ki kofar sako mijinki ne umma nafsun mu fidaki masu ma kulliyar mu mun baki ya mama ɗaliba ce gumuri dinki mai urwatu duba shi ya umma Munai dai sha'iran annabin nan masu yaban Rasulallah. Ƙaunar halinka annabu mu ita ce manufar mu koyaushe. Manzon Allah ta yi ti da mu mulki alin su sallalla domin su ne madafa masira duk a gurin ibadallah kuma wanda ya rina darajar su ba shi ba ti da Rasulallah dan su Allah yake kalla su ne mafitar mu mun shela duk wanda ya zo wa Allah ba su dole idan sai yayi kwalla. duk wanda ya raina sai ya da Aminatu dan wuta ne ku yanka shi duk wanda ya ja da Abdalla ko wane ne kar a kyale shi in dai ba dan haramun ba wane za ya tabo janabin shi dan kowa ya samu darajar shi a hakan wasu suka raina shi ko wane ne kar ya fasa akwai ranar kukan kiyayyar shi Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yabar Rasulallah ƙaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Assalamu alaika ya ahalin girma da isa mabambanta. Assalamu alaika ya arziki na halitta san ku ne gata. Assalamu alaiku gatan su Adamu har Isa da babata. Assalamu alaiku gata ga Musa ku zan waka sidata. Bi Aisha sharaɗa na bisan ahalin annabi ko yaushe. Assalamu alaika gatan halitta sayyidina Rasulallah. Assalamu alaika mafakar rijal mai sanya ido ya bar kwalla. Kai ne rahamar halitta gaba ɗaya Muhammadun Rasulallah. Kai muka rike nabiyullah da duk ahalinka sirrillah. Ni isan ne yabo ta kalamun can na yabe ka koyaushe. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yabar Rasulullah ƙaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Assalamu alaika ya annabi mai kyawun kai basura. Assalamu alaika ya annabi kai kadai aka wa ishara. Assalamu alaika ya annabi mun dika babu saura. Ka shigo fa da mu cikin lamarinka annabi sanni dan babba. Duk abin da zana ce tabbas bai kai darajar ma'aiki ba. Waye zai kai ka manzon Allah ni dai ban gani ba. Waye zai tadda kai a makami Allah bai fayo ba. Waye zai ce a barka a so wani in ban masa kyara ba. Waye Allah ya ce ya taho fadarsa banda kai abba. Waye tsuntsu da dabba suke murnar samun sa ba kai ba. Waye jifa Allah ya ce masa ni nayi ba fa kai ba. Waye in ban da shi duniyar ma ko fa zama ba za ta yi ba. Ni ce bara'atu ta kasam daga kai ba zan bi kowa ba. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yabar Rasulallah ƙaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Ya Allah ka sani na sani komai da yake a kalbina. Kaunar ahalin gidan da haki yawo a jini da ruhina. Kewa na minni yawo amma Allah mar'uta danne nafsina. Ga hannuna janiya nana duk yadda ki so ki min nana. Yau ma dai ɗaliba ce da mai kurwati ya tarbiyar mama. Munai dai sha'iran annabin nan masu yaban Rasulallah. Ƙaunar halinka annabu mu ita ce manufar mu koyaushe. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yabar Rasulallah ƙaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yabar Rasulallah ƙaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Mu